بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ya uwana musulmi ina muku gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yau za mu yi jana'izar aƙidar 'yan kogo ne jana'izar ƙadiriyar riyadul janna yau lahadi 2 ga watan rajab hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442 wanda ya daidai da 14 ga watan Fabrairu haihuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021 da yarda Allah yau shine zama na farko akan wannan karatun namu mai taken aƙidar jana'izar aƙidar 'yan kogo jana'izar aƙidar 'yan kogo yau za a yi jana'izar ta a cikin birnin Sokoto an haife ta ne a Kano to amma ta mutu a Sokoto to haka za mu yi jana'izar ta ga kyalle nan za a sa a yi jana'iza ko?
idan mu yi jana'iza ga kuma makabarta nan ta Kirista. Domin babu inda ya cancance ta face iri wannan makabartan. Muna da buƙatar ya zamanto a ƙara natsuwa a saurara. Wannan wata mummunar aƙida ce, ko kuma in ce wani mummunan bala'i ne wanda ya tunkaro Najeriya. Aka samu wasu mutane waɗanda suka yi dako na wata mummunar aƙida, wadda ga abinda ya bayyanu wannan aƙidar ta fi kusa ga shi'a bisa ga sunna. Domin madugun wannan aƙidar ya ce kashi 75 cikin 100 na inda aka yi saɓani shi'a ta fi gaskiya bisa ga sunna. Don haka aƙalla dai an fi karkatuwa kenan zuwa ga shi'a ko? Babban hadafin wannan mummunar aƙidar ta 'yan kogo na farko shine cin mutunci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu cin mutuncin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na uku kuma cin mutuncin malaman musulunci. Waɗannan su ne manya-manyan hadufa, su ne manya-manyan manufofi na wannan ƙungiyar. Kamar yadda wanda duk ya biyo wannan karatun na ɗaya, na biyu, na uku a hankali zai fahimci haka. Ba za mu yi musu ƙazafi ko sau ɗaya ba. Duk abin da za mu kawo abin da suka faɗi ne, sa'annan za mu ɗauke shi ɗai ya zan mai radde shi. Kawo yanzu ina da matsaloli nukudodi points guda 123 na tattaunawa. To daga cikinsu na tace na ɗauki muhimmai guda 50 waɗanda su ne nake so in buɗe su ta yadda ma dama aka tabbatar da ƙaryar shi da ƙaryar 'yan aƙidar kogo cikin waɗannan abubuwa guda 50, to ya tabbatu gare mu cewa ba su da gaskiya. Wanda ɓangaren waɗannan muna tuhummar su da cin mutunci annabi sallallahu alaihi wasallam. Madugunsu a cikin karatun shi ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq bunsuru. Ya siffanta annabi Muhammad da bunsuru. Sai dai kuma kada ku yi mamaki, yana cewa ƙoƙari ne yake yi na ya kare annabi, ya yi faɗa da hadisan ƙarya waɗanda aka jingina ma annabi miyagun sifofi, amma kuma sai ya laɓa ta ƙarƙashin nan yana zage annabi. Kuna zaton mai zage annabi zai zo cikinku ya tattake zage annabi kawai? Zai kwashe lafiya? To idan ana so a yi faɗa da hankalinku, sai a zo muku cikin dabara a zage annabi ku yi kabbara, sa'an nan ya je gidan shi ya kwanta lafiya lau. Haka suke so, ya zage annabi kuma ku za ku yi mishi kabbara. Bayan ya gama zage annabi, sa'an nan ku tara mishi kuɗi, sa'an nan ku girmama shi, sa'an nan kuma yadda shi ya koma ba saraki a jikinku. Alhali bai da aiki sai zage annabi. Ya ce ma annabi bunsuru, ya ce cikin Bukhari nan ya gani. To za mu zo mu walwale zare da abawa, sai kowa ya ji hadisin da ya ɗauko ce cikin Bukhari an ce ma annabi bunsuru, sai kowa ya ji wannan hadisin. Shi ina ne cikin wannan hadisi aka ce ma annabi bunsuru? Sa'an nan na biyu ya ce ma annabi kwarto,
na uku ya ce ma annabi ɗan luwaɗi. Na hudu ya ce a'a. Na hudu ya ce gidan annabi ya fi bariki muni, domin ya ce annabi ya kwashi ƙatti guda 5 ya kai gida ne, ya ba su abinci sun ci, hadda ana shan ruwa da annabi da ƙatti ana sha, ya ce hadda misalta yake wai ana shan ruwa kat. Annabi ne da ƙattin cikin sahabbai ne su ne suka zo ɗakin Aisha, kuma tana yarinya ba ta wuce shekara 15 ba, wai bayan sun ci sun sha sun ƙoshe ce sai tunanin jima'i sai shawa. Wasu annabi ya ce masu in suna so su kwanta nan cikin ɗakin Aisha, in ba su so kuma su koma masallaci su kwanta. A cikin maganar shi ce kaga sai su kwanta nan sai su wa Aisha layi, bi ma'ana wannan yayi lalaci da Aisha ya gama, wannan yayi da horon annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka tambaye shi ce cikin Bukhari, to za mu ɗauka hadisin mu fito da shi fili mu gani shi hadisin ya faɗi haka ko shi ya faɗi haka. Na biyar ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam yana aika ummu sulaim ta je ta leƙo mai al'auran matan mutane cikin gidajensu. Ummu sulaim ita ce mahaifiyar Anas bin Malik, wadda annabi ya ce ya ganta a cikin aljanna, to ita ce wai annabi ke aikawa gida-gida tana leƙo mai al'auran mata, tana zuwa tana ba shi labari. Ya ce Abu Huraira ya tuɓe zindir gaba annabi, ya ce Anas ɗan Malik ya tuɓe zindir gaba annabi, ya ce annabi ya shiga Khaibar zindir, sannan ya ce ma annabi wawa, ya ce mai sauna, ya ce an kashe shi manzon Allah aka kashe. Wasu da suka ji wannan maganar sai suka ji ta muni, aka ce akramaka Allah ya kamata a dan gyara maganar nan. Ya ce haka ne, ya dawo har kokarin kawo hujjoji yake an kashe shi, an kashe annabi Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce annabi na zuwa gidan matan aure ya yi kwartanci, ya yi zina da su, don haka annabi kwarto ne. Ya dai faɗi maganganu masu yawa ka annabi, kuma ya jingina su a cikin littattafai ko? Idan sun zo ma yana karatu har da yado hadisi ake yi. To yau za mu yi musu wankin ɗan Kano matsakiyar kasuwa. Za mu faɗa gaskiyar abinda yake cikin waɗannan littattafan. Ya ci mutuncin sahabban annabi bayan ya gama da annabi. Daga cikin cin mutunci akwai warware khalifancin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Ya yi karatu wanda ke nuna babu shakka Abubakar ya yi ƙwacen khalifanci ne ga Imam Ali, haka ma Umar, haka Uthmanu, duka waɗannan khalifofi ne na ƙwaci. Sannan ya tuhumi Usmanu bin Affan Zunnurain da zalunci, ya ce a zalumi ne, yana zalunta talakawan sahabbai, don shi ne ma talakawan sahabbai suka taru suka kashe shi. Sannan ya yi tuhumar lokacin Uthmanu da aka rubuta ƙur'ani an yi maguɗi, don haka wannan ƙur'anin bai cika ba, har ya ce da yana samun ƙur'anin na ƙwarai, ya ce ƙur'ani na Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ce da ya ƙyari da wannan. Sannan yana tuhumar sahabbai da zaluntar annabi da munafunta shi bayan wucewa ta. Ya ce sahabbai bayan wucewar annabi sallallahu alaihi wasallam sun munafunci annabi, cikinsa akwai masu ƙirƙiro ma annabi ƙarya, sun raba mutane daga addinin da annabi ya karantar, sun kawo sabon addini. Sa'annan ga maganganu nan masu muni game da waɗannan sahabbai daban-daban yana faɗi. Haka ma ciki ya ce sahabbai ba dukkan sun bane adilai, wanda akwai littafi ya fi 100 inda malamai ke cewa sahabba annabi ga baki ɗayan su adilai ne. To amma ya ce dukkanin waɗannan malaman ƙarya suke yi. Su Malam Abdullahi bin Fodiye da suka rubuta wannan maganar
su imamu suyuti da suka zo da ita, su ibnu hajirin, su malikul andalus shine ibnu abdulbarri annamari, su imamu zahabi, ga malamai nan da dama da suka rubuta wannan magana a sahabatu kulluhum udulun. Ya ce ƙarya suke yi, wannan ƙirƙirarren magana ce, biya ma aka yi aka sawo wannan magana cikin musulunci. Sa'annan ga suka da zagi da cin zarafi na Anas bin Malik, yana ce mishi maƙaryaci, yana ce mishi menene, babu abin da bai faɗi ka Anas bin Malik. Sa'annan yana daga cikin abubuwan da yake faɗi cewa Mugira bin Shu'ba, al-Mugira bin Shu'ba, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma makaryaci ne, shi ma ya koya ma Anas ƙarya. Sannan yana ƙaryata Abu Huraira, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma suka ga Abu Sa'id al-Khudri. Sannan ga suka ga sahabi Annabi Abu Bakrata Nufai bin al-Haris. Sannan ya ma musanta sahabantakar wasu daga cikin sahabbai kamar Abu Sa'sa, ya ce babu ma shi, kirkiro shi aka yi. Anas bin Malik ya kirkiro shi domin ya zo da hadisi Isra'i da Mi'raji, domin ya ce shi bai yadda da an tafi da annabi sama ba. Wannan tafiyar da aka yi da annabi ya gana da Allah, ya ce ƙarya ce ba a yi wannan tafiyar ba. Sa'an nan ga suka ga mahaifiyar Anas bin Malik, ya ce tana zina tare da annabi, ita karuwa ce, wane ne kwartonta shine annabi. Sannan ga zagin Mu'awiya bin Abi Sufyan, Mu'awiya ibn Abi Sufyan yana zage shi zagi irin wanda ya ga dama. Sa'an nan ga zagin sahabbai waɗanda suka goyi bayan Mu'awiya ibn Abi Sufyan lokacin da ya yaƙi da Ali, da ma suka ga sahabbai irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Zubairu bin al-Awwam ibn Safiya, duka ya suka gare su. Za mu zo duka mu bubbuɗe waɗannan maganganun, babu inda za mu yi shi kage. Don haka masoyan shi, mabiyan shi su kwantar da hankali, za su ji abin da za mu faɗi, ba za mu yi mishi kage ba, domin duka waɗannan abubuwan yana cewa cikin littattafai ya ɗauko nan ya karanto. To alhamdulillah, Allah ya samu mallaki littattafan tuni, kuma mun bibiyi littattafan tuni, mun sa abin da ke cikinsu. Duka waɗannan abubuwan ya ce cikin Bukhari da Muslim, cikin menene yanzu ɗan Fodiyo ya yi karatun Bukhari from A to Z, from cover to cover, ya gama ya ce jama'a ku je ku yi karatun Sahihul Bukhari, ingantaccen littafi ne. Malam Abdullahi ya rubuta littafi musamman na yabon Sahihul Bukhari. Ashe su ɗan Fodiyo za su ga wannan zagin da cin mutunci annabi da cin mutuncin sahabbai a cikin Bukhari, sa'an nan su ce aje a yi. Idan sun gani sun ce aje a yi, kenan ba mutanen kirki ba ne. Idan ko sun kasa gani, kenan jahilai ne, shi ne mai ilimi. Ku kalli irin wannan. Sa'an nan ya ɗauki wani sahabi da ake kira Jabir bin Samura, ya ce mai makaryaci, wanda ya ce ya yi sallah sama ga 2000 tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki hadisin a sahihu Muslim, ya ma hadisin kace-kace na zage-zage na aibantawa, bugu da ƙari. Ya ce babu azabar kabari, ya ce babu adadin mata da mutum ke aure, ba mace ka aure 100 ma, inda kana da hali ka aure, ko mata nawa kake iya aure. Ba a yi mi'raji da annabi aka je da shi sama ba. Ga maganganu nan masu muni da dama da ya faɗi, kuma idan ya faɗi ya ce karantawa ya yi. Na ji wani daga cikin ɗaliban shi, wai raddi yake mayarwa, ya ce wasu ce mala ya ce ƙur'ani bai cika ba. To ba fa cewa ya ba, shi cewa ya karanta, ga shi nan ƙur'ani bai cika ba, malam ya karanta, karantawa ya yi. To da ya karanta kuma sai ya yadda, kuma ya zo yi mummunar fassara ko? Don inda ya fassara irin wadda sauran malamai ke ma waɗannan littattafan, to da bai ga aka san abin da sauran malaman suka gani ba. To kun ga matsaloli ne masu faɗi, masu yawa, warwararsu kuma abu na mai ɗaukar lokaci.
don haka za mu rika haɗa iri wannan karatun akai-akai muna ɗaukar matsalolin muna warware su. A yau zan yi ƙoƙari in gani idan zan iya warware waɗannan 5 ɗin. Da na so in tsara su yadda ya kamata, sai zan ko lafiya ma ba ni da. Har na yanke hukuncin ma ba za a yi karatun ba sai wuraren azahar yau. Sa'an nan dai na ji bari in daure in taso yi karatun, sa'an nan na fara tsara karatun ma. So tsakanin azahar zuwa la'asar sannan ne na haɗa karatun. Na zo yanzu za a yi wankin ɗan Kano ma tsakar kasuwa. Na farko zan ɗauki cewar da ya annabi bunsuru, zan ɗauki wannan magana ta ce ma annabi bunsuru, wai ina ya gane ta yace cikin sahihu muslim. To zan ɗauka sahihu muslim in karanta muku ku ji shin an ce ma annabi bunsuru a ciki ko ko shi ya ƙirƙiro bunsurun ya ce ma annabi. Na biyu zan ɗauki magana da ya cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya kasance yana tsutsar zakarin imamul Hussein radiyallahu an, wai yana ƙaramin yaro manzon Allah na sa baki ya tsoci zakarin shi. La haula wala quwwata illa billah. Ya uwa musulmi, manzon Allah ne fa. Wallahi ko kafiran Makka ba su cutar da manzon Allah irin wannan cutarwa ba. Wallahi ko kafiran Makka ba su cutar da manzon Allah irin wannan cutarwa ba. To amma ba mamaki, karantarwa ce wadda ya je ɗauko ta wasu Yahudawa. Akwai Yahudawa guda biyu da ake kallo mujaddadai ne wai na addini, kowannen su kallo ya kai mujaddidi ne. To amma mujaddidin musulunci wai ya mutu ko ba musulmi ba, cikinsu babu wanda ya kalmar shahada. Wasu da ma musulunci kokari amma sun mutu bisa ga addinin su na Christianity da sauran aƙidunsu na Yahudawa. Akwai wanda ake kira Joseph Shash, sannan akwai Ignatius Goldziya. Waɗannan su biyu ɗin nan su ne suka ƙirƙiro wannan zagi da cin mutuncin sahabbai da annabi da ko malaman musulunci. Su suka assasa, inda aka samu su subuhi suka ɗauka suka yi rubuce-rubuce, aka samu irin su Magolius, su ne yake bi. Yanzu ya aji Imamu Malik ya ɗauki Magolius, ya aji Imamu Ahmad, Imamu ahli sunna wal jama'a as-sabiru tahta al-mihna. Mutum ya aje Imamu Ahmad bai gana ɗauka ba sai Ignatius Goldziya. Ya aje Imamu Shafi'i, ya aje Imamu Bukhari Amirul Mu'minin fil hadis, Al-Kabashin Natih, Imamul Muhaddisin. Ka aje irin wannan ka ce za ka ɗauki su Joseph Shash da ire-iren waɗannan mutanen waɗanda Yahudawa ne, sun yi rubuce-rubuce dama suna da tsananin ƙiyayya da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su so annabi, duniya ba wanda bai so annabi kamar ba Yahudi. Wannan ya tabbatu bi nassil Qur'ani. Allah madaukakin sarki yake cewa la tajidanna ashaddan nas. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. الله مدوكاكين sarki yake cewa la tajidanna, wallahi kuma tabbas ga nunu taukidi nan muthaqqala banda lamul qasmi wadda ta zo a farko, za ku sami ashaddan nasi mafi tsananin mutane adawatan ga adawa lillazina amanu ga muminai al-yahuda, su ne Yahudawa. Za ku samu Yahudawa a matsayin mutane mafi tsananin adawa ga muminai.
a duniya babu wanda yake kiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yahudu ko a tafsirin mu na ramadana ma na ba mu labari inda suka zo su tona kabarin annabi lokacin shugabancin Nuruddin Mahmud Zanki, mun san da wannan. Don haka suna kiyaye da annabi fiye da yadda haka zato, to su ne yake bi, suna zage annabi yana ɗaukowa yana jingina ma manyan malaman musulunci. Sa'an nan na uku ya ce wai an yi auren annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija cikin maye, sai da kowa ya sha giya, annabi ya sha giya ya bugu, Khadija ita ke dafuwar giyan, sa'an nan uban Khadija da iyayen annabi duka suka sha giya suka yi tatir cikin maye aka yi auren. To za mu ɗauki wannan yau da yarda Allah idan dai akwai lokaci mu fashe kwan kowa ya ga abin da ke cikin shi. Na hudu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Anas bin Malik yana koya mishi wanka, yana nuna al'aurar Anas ɗan Malik, ya aza hannu ne ga dubura Anas ya ce ka wanke nan, ya aza hannu ga nan yana gwada mishi practical, shi kuma Anas na tsirara. Ka dibi irin wannan ka jingina ma annabi shi. Sannan na biyar akwai wani hadisi da ke cikin sahihul Bukhari, domin yana so in kawo hadisin da ya karyata a cikin Bukhari din daga cikin nau'in abin da za mu karanta. Wannan hadisi shine hadisin birai, wanda zan kawo science na zamani, kuma zan kawo maganganun malamai, zan kawo hadisai, zan yi mishi ruwan sama na malka ta hadisai kan wannan matsalan. Don haka zai gani game da wannan matsalan. Yana ƙoƙarin ƙaryata sahabi, yana ba a yi ba, ƙarya ce aika, to yau zai ga an yi ba ƙarya ce ba. Na farko magana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam bunsuru, hadisi ne da imamu Muslim ya zo da shi a cikin littafin shi na sahih. Ga sharhin Muslim nan na imamun Nawawi, wannan juz'i na 5 ne, mujalladi na 5 ne, wanda yana ɗauke da juzu'a guda biyu, juz'i na 9 da juz'i na 10. Ga yanan sahihu Muslim bi sharhin Nawawi. Hadisi na 403 a cikin sahihu Muslim, hadisi na 403 a cikin wannan littafin na sahihu Muslim. Mala yana cewa babu nadibi mara amra'atan fa waqa'at fi nafsihi ila an ya'tiya imra'atahu aw an ya'tiya imra'atahu aw jariyatahu fa yuwaqi'aha. In mutum ya ga wata mata ta bashi shawa, annabi ya ce to ya koma wa mata tai ko boya ta ya sadu da ita. An gane? To shine nan imamu Muslim ya mababi, ya ce haddasana Amr ibn Ali, haddasana Abdul A'la, haddasana Hisham ibn Abi Abdullahi an Abi Zubair an Jabirin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'amra'atan fa'atamra'atahu Zainaba wa hiya tam'asu mani'atan laha فقضى حاجته ثم خرج إلى أصحابه فقال إن المرأة تقبل في سورة شيطان وتدبر في سورة شيطان فإذا أبصر أحدكم امرأة فليأتي أهله فإن ذلك يرد ما في نفسه. Bancin Mala ya kawo isnadi nan ba wajen karatun abin nan Ibn Majah bane, muna yin abin a gurguje balle mu ɗauki isnadin mu ce za mu tattauna. To sai dai kuma akwai abin lura, an ce an Abi Zubair an Jabirin ko daga Abu Zubair al-Makki ya zo da ana daga Jabir. Wannan point in za mu yi magana a kan shi, amma mu fara fassara hadisin mu ji inda aka ce mu annabi bonsuru cikin wannan hadisin, domin da ya karanta wannan hadisin
sai ce wai gashi an ce ma annabi bunsuru. An fahimta? Kowa ya kashe kunne ji ina aka ce ma annabi bunsuru cikin wannan hadisin. Ya kawo shi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir ya ce anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hara amra'atan ya ga wata mata, yana zaune cikin sahabban shi sai wata mata ta fuskanto, ya daga kai ya dube ta haka, fa'atamar atahu Zainab sai jima matar shi Zainab, wahiya tam'asu mani atallaha, alhalin ta fara jimar fatarta. An gane ma'as nan yana nufin farawa jima, kamar ta kama murzatta. Faƙaɗa hajatahu, da ya je same ta, ya neme ta, ya je biya buƙatar shi. Da waye biya buƙatar shi? Matar shi wa Zainab. Sun makaraja ila ashabihi faqal, sa'annan sai fito masahabban shi ya ce, innal mar'ata lalle mace tuqbilu tana fuskantuwa ne fi surati shaytani a cikin surar shaytan, wa tudbiru sa'annan tana bada bayani fi surati shaytani a cikin surar shaytan. Fa iza absara ahadukum mar'atan, idan ɗayan ku ya ga wata mace ta bashi shawa, to kada ya je ya zina da ita, kada ya nemi yin zina da ita, falyati ahlahu, ya je ma iyalin shi. Fa inna zalika, domin yin haka ya ruddu ma fi nafsihi, yana mayar da abin da ke cikin zuciyar shi na kwaɗan yin zina. Iyakar hadisi annan. Akwai inda aka ce ma annabi bunsuru? Bunsuru mun san ma dabba ce wadda aka sani da harka ta saduwa, zai yi barbaran wadda ta haife shi, ya yi barbarar ƙaunar shi, ya yi barbarar ya shikon, duka yana bin su. So idan ka ce ma annabi bunsuru, to ka fassara shi a matsayin mutum wanda yake zina da mahaifiyar shi, ya yi da ƙaunar shi, ya yi da ya shi, ya yi da kowace irin mace. To a wannan hadisi an ce annabi ya yi zina? Menene annabi ya karantar da mu? Idan ɗayanku ya ga wata mace ta bashi sha'awa, to ya koma zuwa ga iyalin shi, domin in ya koma ma iyalin shi, wannan zai kasance kamar warkarwa ga abin da ke cikin zuciyar shi na wannan sha'awar, kada ya dai aikata zina. Imamun Nawawi yake faɗi a shafi na 181, ya ce inna ma fa'ala haza, ai annabi ya aikata haka ne practically, ya gama can ya ji ya dawo ya yi fina practical bayanan lahu, wato a matsayin bayani ga sahabbai, wa irshadan da kuma shirarwa limayan bagi lahum ga abin da yake wajibi gare su an yaf'aluhu, wato su aikata shi. Fa'allamahum bi fi'lihi, sai ya karantar da su ta hanyar aiki ne. To misa aka ce annabi ya ga sha'awa, shi kenan tunda annabi ya ga sha'awa ya je ma iyalin shi, kuma fa ya aikata wannan ne don ya karantar. An fahimci wannan? Don ya gwada musu ya aikata haka ne. To shi kenan sai ce wai wannan hadisi Imamu Muslim ya ce ma annabi bunsuru. Shin Muslim ya ce ma annabi bunsuru ko shi? Wannan hadisin kun ji shi ko ba ku ji ba? Idan akwai abin da na rage, kada a bari in tashi da wannan gure, in dai na rage alifin ciki wannan hadisi wadda ban faɗi ba. Kun ji iyakar abin da Imam Muslim ya zo da shi nan, shine dukkanin malaman musulunci suka karanta, kuma shine abin da malamai suka gani. To ina an butun bunsuru yake nan? In ko babu shi kenan wa ya ce ma annabi bunsuru? To wannan shine asalin sadda ya fara ce ma annabi bunsuru da ya karanta wannan hadisi, ita ce hujjar shi. Farkon ya fara kira annabi da wannan kalmar ta bunsuru ta amfani da wannan hadisin ne.
sannan ko da cewa an kai bunsuru ai gwamma ka yi kokari ka kawo cewa hadisin bai inganta ba ko tunda hadisin ma yana da mat'an inda ake iya suka gare shi. Abu Zubair al-Maki mudallisi ne, malamai sun tabbatar da haka. ka je ka diba tarjama shi a cikin littattafai daban-daban, samu tarjama shi a cikin tahzibul kamal, samata a cikin tahzibul tahzib, samata ibnu hajarin ma ya ambace shi a cikin tabaqatul mudallisin. Yana cikin malamai masu tadalisi waɗanda ba a karɓar wayarsu sai sun bayyana da ta hadisi, kuma nan ya zo da shi da an'ana. Tirmizi ya zo da wannan hadisin, na bi hadisi a Tirmizi shi ma da an'ana yake. Abu Dawud ya zo da shi, na bi shi a Sunanu Abi Dawud shi ma da an'ana yake. Imam Ahmad ya zo da shi, na bi shi al-Musnad na Imam Ahmad sai dai same shi da ta hadisi. To sai dai cikin isnadin kuma akwai Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a malamai sun yi ittifaki akan cewa da'ifi ne ta gefen haddashi. An fahimci wannan? Don haka ba a karɓar ruwayar Ibn Lahi'a. Tunda Ibn Lahi'a da'ifi ne, ashe wannan ruwayar ba za ta taimaki wannan ruwayar ba ko? To cikin bibiye-bibiye isnadin hadisin na je na same shi a cikin Sunanud Darimi. Ya zo daga wani sahabi wanda ba Jabir bin Abdullahi ba. Wannan sahabin shine Abdullahi bin Mas'ud. A cikin Sunanud Darimi hadisi na 2215. Imamu Darimi yana cewa babu rajuli yaral mar'ata fa yakhafu ala nafsihi. Babu rajuli yaral mar'ata fa yakhafu ala nafsihi. Yace akhbarana Qabisa, akhbarana Sufyanu, an Abi Ishaq, an Abdullah ibn Hallam, an Abdullah ibn Mas'ud qala ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'atan fa a'jabathu fa ata saudata wa hiya tasna'u diban wa indaha nisa'un fa aqlaynahu faqada hajatahu ثم قال أيما رجل رأى امرأة تعجبه فليقم إلى أهله فإن معها مثل الذي معها. banci ya kawo isnadi wanda yake isnadi sahihi daga Abdullahi dan Mas'ud cewa manzon Allah ya ga wata mata ta burge shi sai je ma matar shi Sauda, kun ga ba Zainab ba ko? Alhalin tana hada turare kuma gurinta akwai mata sun taru. Sai annabi ya kira ta cikin ɗaki, kana da maka kira matar ka ɗaki ko? Suka keɓantu faƙada hajatahu ya biya buƙatar shi, sannan ya fito wa sahabban shi sun maƙala, sannan ya ce ayyuma rajulin ra'amar atan, ya ce dukkanin wani namiji wanda ya ga wata mace ta ujibuhu wadda ta bashi sha'awa ta burge shi, to fal ya kuma ila ahali ya miƙe zuwa ga iyalin shi, fa inna ma'aha mislal lazi ma'aha, domin abin da ke ga waccan da ta burge shi shi ke ga matar shi. Suna da bambanci? Duka ɗaya ne. Don haka abin da ke ga waccan shi ke ga wannan matar taka, ka je ga matarka, kada ka je ka abuka ma haram. To wannan yana da kyau, isnadi ne mai kyau. Sannan na same shi a littafin Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi, don takaitawa ka je ka duba hadisi na 5436. Sa'an nan gashi nan a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi ne tabbatacce wanda babu ko shakka. Yana cikin wannan littafin na Silsilatul Ahadisi Sahiha cewa idan mutum ya ga mace wadda ta burge shi ya koma zuwa ga iyalin shi, duk abin da ke ga waccan wadda ta burge shi ai shi ke ga iyalin shi. Ya zo da shi wata ruwaya ta Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad da kuma Imamu Tabarani a cikin Mu'jam Al-Awsat da dai sauran malaman da suka ruwaito shi daga Abu Kafsha Al-Anmari, wani sahabi ne ake kira Abu Kafsha. Malamai su yi saɓani game da sunan shi, shi yasa ya fi shahara da alkunyar shi.
wasu sun ce sunan shi Amr bin Sa'ad, wasu kuma sun ce Sa'ad bin Amr, wasu sun ce Amr bin Sa'id, wasu kuma sun ce Sa'id bin Amr, wasu sun ce kuma Amir bin Abi Kafsha. Babu shakka dai sahabi ne. Imamun Nasa'i da Ibn Majah sun yi ruwaya gare shi cikin masu kutubus sitta. Sa'annan yana da total jimilla na hadisi 11 da ya taɓa ruwaituwa. Sahabi annabi ne. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan fi ashabihi fadakala summa kharaja waqta sala wa qad iktasala فقلنا يا رسول الله قد كان شيء آل أجل مرد بي فلانا فوقع في قلبي شهوة النساء فأتيت بعض أزواجي فأصبتها فكذلك فافعلوا فإنه من أماثل أعمالكم إتيان الحلال. duka hadisan suna karantar da ka zo ma halalinka, in ka gama ce ta burge ka zo ma iyalinka. Don haka hadisin ya inganta kenan ko? Shi yasa ba za ka same shi cikin da ifu Abi Dawuda ba za ka same shi cikin da ifu Tirmizi ba za ka same shi cikin duka inda ake raunanawa ba, saboda yana da shawahid waɗanda suka taimaka ma ruwaya Abu Zubair al-Maki an Jabirin ta koma ruwaya wadda take ingantacciya. So don Allah a cikin wannan hadisin fara washi zuwa ƙari washi akwai inda aka ce ma annabi bunsuru. Tunda ko babu inda aka ce ma annabi bunsuru, wa ya kira annabi bunsuru kenan? Kun ga shi ya kira annabi bunsuru kenan ko? Wannan matsala ta farko kenan. Babu inda aka ce ma annabi bunsuru a cikin waɗannan hadisan. Sai mu je ga matsala ta biyu, tun da kai kaji dama an ce idan kunne ya ji jiki ya tsira, to muna fatan jikin ya tsira. Kun je hadisin da ake karantawa a ce ma annabi bunsuru, kun koga kenan shi ya ce, tun da gashi babu shi cikin Muslim din. Na biyu sai hadisin da yake cewa ya karanta annabi na tsutsa azzakare Imamu Hussein. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ƙarya yake yi. Babu wannan hadisi a ko'ina. Abin da ya so yayi wata cuwa-cuwa ne. Ya ɗauki wani hadisi da ifi, sannan kuma duk da ifi na ya bar shi a matsayin da ifi ne ma, bai bar shi ba kuma sai da ya juya shi ya yi daidai da abin da yake so, sa'an nan ya faɗe shi. To ko a hadisin da ifi babu, sannan wannan hadisin ba cikin Bukhari yake ba cikin Muslim yake ba. Yanzu haka shi kila hanya ɗaya sani ta hadisi, ni sai da na je na lalaba na fitar da hanyoyi 5 na wannan hadisin. Hanya ta farko ta zo daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, hanya ta biyu ta zo daga Abdullahi bin Abbas, hanya ta uku ta zo daga Abu Zabayan, hanya ta 4 ta zo daga Abu Laila al-Ansari, hanya ta 5 ta zo daga Anas bin Malik al-Ansari. Duka hanyoyin nan babu inda aka ce annabi ya tsotsi zakarin Imamu Hussein, babu shi. Amma bari mu karanta mu ga abin da ke cikin hadisin. Sannan hadisin da'ifi ne, malamai suna kawo shi ne domin ka san ƙaryar da an kawa annabi. Ko da wani ya yi ƙarya zo ya faɗa maka sai ka ce to ai na riga na sani, alimtu shara lali shari lakin li tawaqqi. Ga littafin al-mu'jam al-kabir nan hadisin ya zo ciki. Muna da littafin irwa'ul galil fi takhrij ahadisi manaris sabil, amma za mu ɗauki abin daki-daki. Mu fara da hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Wannan hadisin na
Jabir bin Abdullahi al-Ansari a takaicen takaitawa Ibn Asakir shi ya zo da shi a cikin tarihu madinati Dimashq, tarihu madinati Salam, wannan mujalladi 80 ne, volume 1 volume 2 har volume 80. Imamu Ibn Asakir ya zo da wannan hadisin kamar haka, ya ce haddasana Abul Qasim Ali ibn Ibrahima wa Abul Hassan Ali ibn Ahmad an Abi Mansur bin Zuraik qala haddasana Abu Bakrin Ahmad ibn Ali al-Khatib an al-Azhari an al-Ma'afi bin Zakariya an Muhammad ibn Mazyad bin Ali al-Azhar an Ali bin Muslim at-Tusi an Sa'id ibn Amirin an Qabus ibn Zabyan an abihi an jaddihi an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yabhiju fakhizay al-Husaini wa yuqabbilu zabibatahu wa yaqulu la'ana Allahu qatilaka qultu man huwa qala rajulun min ummati yubghidu itirati la tanaluhu shafa'ati. kun je da hadisin yake ga isnadin shiga ko matanin shi cewa daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Jabir ya ce wai hadisin fa da ifi ne kuma na ƙarya ne, maudu'i ne. Malam da ya kawo shi sai da ya ce hadisin ga na ƙarya ne, don haka sun kawo maka shi ne domin ka san ƙaryar da aka wa annabi, kuma wa ya ƙirƙiro wannan hadisin ɗan shi'a ya ƙirƙiro shi. An fahimci wannan? 'Yan shi'a suka ƙirƙiro shi, sannan muna da ire-ire na cikin littattafan na 'yan shi'a. Idan lokaci ya yi za mu fito da littattafan na 'yan shi'a mu karanta gashi su suka ruwaito ma hadisin. Asali suka ciro shi suka so su kawo muna, malamanmu suka rubuce suka ce to kusan da wannan ƙarya ce aka wa annabi. Cewa Jabir ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yufhiju fakhizai al-Husaini, ya buɗe cinyoyin Husaini, wa yuqabbilu yana sumbatar zabibata huwatan zakare shi, sumbata ba tsutsa ba. Akwai bambanci tsakanin mi sumbata haka da kama haka a tsutsa ko? Waya ƙulu yana cewa la'anallahu qatilaka, Allah ya la'ani wanda zai kashe ka. Ƙultu sai Jabir ya ce sai na ce man huwa, wane ne zai kashe al-Husaini kuma? Ƙala ce rajulun min ummati, wani mutum ne daga cikin al'ummata, yubgidu itirati, wanda yana ƙin anafin zuri'ata, la tanaluhu shafa'ati, ceto na bai samu shi. Wanda ni ina da tabbas cewa wanda ya kashe ma al-Husaini ɗan shi'a ne, kuma su kansu ba su musu cewa ya tuba da shi'a. Aka shirya fulan da shi, aka je da shi ya shiga cikin sojojin Yazidu, aka je aka kashe al-Husaini. Don shi ne ana kashe al-Husaini, Ummu Salama ta ce Allah da ya la'anci mutane Iraki sun kashe mana Husaini. Muna da hadisai, muna da hujjoji, amma cikin littattafan da shi a cewa su suka kashe shi da kansu. To wannan hadisin malamanmu sun ce hadisin ƙarya ne, sun kawo da shi domin mu san ƙarya ne. Da Ibn Asakir ya kawo wanga hadisin cikin tarihu madinati Dimashq, tarihu madinati Salam, ya ce ƙalal khadibu haza hadisun mawdu'un, wannan hadisin ƙarya ne, ya ce sanadan wa matanan. To kana ɗaukar shi ka yi magana da shi? Kai baka da lalabe sai inda magana ta zo mai muni game da annabi
ita kake so ko da ifiya ce za ka ɗauko kai ta yaɗawa kana tafi fizge-fizge ba ka karantar da mutane sallah, ba ka karantar da su azumi, ba ka karantar da su komai sai waɗannan rigingimu. Ya ce bai nisa ni cikin tunanina an ya kuna ibn abil azhari, cewa ibn abil azhar wa ba'ahu shine kirkiro wannan hadisin, sun mana sabahu ila qabusi, sannan nasabta shi zuwa ga qabus, an abihi an jaddihi an jabirin. ibn asakir da kanshi ya faɗi ya ce hadisin da'ifi ne ko? So wannan qabus bin abi zabiyan ɗaya ne daga cikin da'ifancin hadisin. Gashi nan ciki an ce an qabus ibn zabiyan an abihi an jaddihi an jabirin ko? Daga qabus ɗan zabiyan, daga baba ne, daga kaka ne, daga jabir. To wannan ƙabusu ɗan zabiyan ɗin a kula malamai sun da'afa shi. Imamun Nasa'i ya ce da'ifi ne, Ibn Hibban ya ce da'ifi ne, Abu Hatim Ar-Razi ya ce da'ifi ne. Don haka malamai suka tabbatar da da'ifi ne. Ka duba littafin Mizanul I'tidal fi naqdir rijal na Al-Hafiz Az-Zahabi, mujallad na 5 shafi na 445. Sa'an nan ka duba silsilatul ahadisi da'ifa ƙarƙashin hadisi na 2029. Idan kana so sai ka je mujallad na 5. Mujallad na nawa? Mujalladi na 5 shafi na 44. Za ka tarar da wannan hadisin, za ka tarar da wannan rajul ɗin Qabus bin Abi Zabiyan. Mala yana bayani akan cewa da'ifi ne. Malamai sun riga sun san da'ifin mutum ne. Kun ga da'ifancin hadisin na farko ko? Cewa cikin isnadin shi akwai Qabus bin Zabiyan. Da'ifanci na biyu akwai Muhammad bin Mazyad bin Abil Azhar. Malamai sun ce wadda'un, makaryaci ne. Imamu Khatib ya ce shi ma ya kirkiro wannan hadisin. Imamu Daraqutni ya ce da'ifi ne. Ruwiya anhu ahadithun mawdu'a, an rawaito hadisai mawdu'ai daga gare shi. Imam Abul Hasan Al-Furat ya ce ittafaqa ahlul hadisi ala annahu wadda. Malaman hadisi sun yi ittifaqi akan cewa makaryaci ne. Imamul Marzabani ya ce kazzabahu ashabul hadis. Ka duba littafin Mizanul I'tidal fi naqdir rijal na Al-Hafiz Az-Zahabi, juz'i na 6 shafi na 330. Imam Az-Zahabi yana cewa hadha hadisun mawdu'un, wa Muhammad ibn Mazyad bin Abil Azhar yace kazzabun. Haka ma Imam Shawkani a littafin shi na Qawaidul Majmu'a, juz'in farko shafi na 388, ya ce wannan hadisin na Jabir wanda ake magana annabi ya sumbanci zakarin Al-Husaini bin Ali, ya ce Khadiba ya ce mawdu'un sanadan wa matanan. Ibn al-Jawzi ya zo da shi a littafin shi na al-mawdu'at, ya ce hadisi ne mawdu'i, ƙarya ce aka ƙirƙiro ma annabi. Ka duba kitabul mawdu'at na Ibn al-Jawzi, juz'in farko shafi na 307. Sannan Imamu Suyuti ya zo da shi a littafin shi na Lali al-Masnu'at fil ahadith al-mawdu'at, juz'in farko shafi na 358, yace hadisin mawdu'i ne. Illar hadisin ta uku, akwai inqida'i cikin isnadin hadisin. Sa'id bin Amir wanda ya ruwaito daga Qabus bin Abi Zabiyan bai taɓa ruwayar hadisi ga Qabus ba. Malamai sun tabbatar da sai bayan rasuwar Qabus sannan aka haife shi. Ina ya je ga Qabus? Sai bayan rasuwa ta sannan aka haife shi ma. Kadiba tarihu Baghdad na Imam Khatib al-Baghdadi, juz'i na 3 shafi na 290, za ka tabbatar da haka.
illa ta hudu an jaddihi, wannan jaddu qabus malamai sun ce ba a ma sani ba ko kahiri na, ila ma kafuri ne, balle ma a ce ya yi wata ruwaya. To irin wannan ruwaya za ka ɗauko ka ce gata kana faɗa ma 'yan jarida, ni yanzu ma nake bincike a wani hadisin inda aka ce manzon Allah ya tsotsi gaban al-Husaini bin Ali, dibi wannan kazamtar kaza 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 kaza. Hadisi ne maudu'i daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Na biyu akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a Mu'jam al-Kabir. A lokacin da yake wannan magana yana rike da al-Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani, juz'i na 6, shafi na 75, shine hadisi na 12,449. Ga al-Mu'jam al-Kabir nan na Imamu Tabarani, littattafan Allah ya samu na da su. Imamu Tabarani ya ce haddasana al-Hasan ibn Ali al-Fasawi, sana Khalid ibn Yazid al-Basri, sana Jarirun an Qabus ibn Abi Zabayan an abihi an ibn Abbas qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa dan Abbas yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, farraja fakizai al-Husaini, ya buɗa cinyoyin Husain, wa qabbala zabibatahu, ya sumbaci zakarin Husain. To wannan hadisin cikin isnadin shi akwai Qabus bin Abi Zabayan, na yi bayani akan cewa da'ifi ne ko? Qabus bin Abi Zabayan da'ifi ne. Sannan wannan hadisin Al-Hafiz Ibn Hajirin Al-Askalani ya zo da shi a littafin shi na Talqisul Habir, juz'i na farko, shafi na 127, ya ce wannan hadisin hadisi ne mai rauni. Imamu Shaukani ya zo da shi a Nailul Autar, juz'i na 2, shafi na 53, ya ce hadisi ne da'ifi.